arewa. Yancinmu muke nema, Allah ka isar mana. Zalunci yayi yawa, kidnapping yayi yawa. Allah ka fitar da mu damuwar da muke ciki 'yan arewa. Matsala yau ta yawa, 'yan arewa musulmai ake kashewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Komai yayi tsanani maganin sa kai ne ubangiji na. Salati kai ga manzo guda daya abba gun sunana. Allah ka fitar da mutuba muke 'yan arewa muna cikin damuwa. Arewa muna cikin damuwa, Allah ka fitar da mu. A yau tuba muke yi akan tarin zunubanmu. Wancin da muke ciki 'yan arewa kai za ka fitar da mu. Mun tuba ilahu roƙo muke 'yan arewa muna cikin dimuwa. Arewa muna cikin damuwa, matsala ta tsaro muna baya. Ana bi har gida an kashe mu kamar kwari muna ɓuya. Kafata ta yi yawa a tsakaninmu ba haƙuri kullum ƙarya. Muna roƙo Allah kai mana afuwa, damuwa ta yi yawa. Yau kira a gare ku shugabanmu Abdul M.Y ku duba. Matsayinku ilahu shi ya ba ku badan bai san da mu ba. A gabanku ake kashe mu 'ya'yan ma a kwashe kamar kwadabba. Ku sani duka mu da ku ɗaya ne, matsayinku shugabannin arewa. Talakawa muna cikin damuwa, kullum kuka muke. A kashe mu a kwashe dukiyar mu, garkuwa kwada mu ake. Ya kuke so biyo da rayuwar mu 'yan arewa mun zama baya. Matsayin mu guda in Najeriya, 'yanci kwa muna da shi 'yan arewa. Ce mi noma gashi dajin ba shiguwa yake ba. Idan ma min yi shuka ƙarshe a hana mu muje mu girba. Wani na can na ta fama abin da zai ci bai da shi ba. Wayo Allah ƙasa ta arewa
cewa wa zai zama na garkuwa